kafin sama wai ya kake ne mai bauta tun kafin kasa wai ya kake ne mai bauta tun kafin kurkun wai ya kake ne mai bauta tun kafin alashi wai ya kake ne mai bauta tun kakakin bauta wai ya kake ne mai bauta tun babu ma babu ga babu da mutum yana da Allah sallallahu alaihi wasallam wai waye ji Allah wai waye ji Allah wai waye faranta ma Allah wai waye jami'a ma Allah wai ne mai wajen ka Allah wai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shugabanni ka ji gatan kowa ni'imar kowa a zo ka dole a bi ka dole a zo ka a mike da ginka da baure zan wani gida na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sallama muke a gare ka da wani irin sana'ar da nasu wai ya gaje ne da wani irin farin ido fari ne baki da idan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da wani irin sana'ar da wai ya gaje ne da wani irin sana'ar gashina wai ya gaje ne kai nawa ka garo gashin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wai gashin ka in kana tafiya wai ya yanke ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gashin wani da ka dan yana tafiya sai ka ga gashi yana yin sallallahu alaihi wasallam ka ga rawanin nan inda yake zaune a kan gashinsa rawanin ya zauna daidai kama na mai daidai ne ya yi dagwas yana shan wallahi sai rawanin ku zauna mana kai ku zauna da Allah wa alaihi wasallam ku zauna mana kai wani iri kyakkyawan gida ta kaman ka lafiya gidan ya zauna daidai kama mai daidai ne wai ya ga gana da wani irin cikakkun kumatu bara ka ji kuncin nawa ya cika tun bara ka ji in ka ganshi in ka Muhammadu Rasulullahi kada jin yunwa ko bakin ciki a gare ka in ka ga fuskar mai gida na take ka goshi farin ciki ya cika maka roshi wallahi sai fuskar uban gida na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wai ya ga gane mai wanda ya ce shi bayan Allah kin babu ban kai bara ka tunawa wai ya magana malaika Jibril bare tana annabi Adam nabi yau ba ya maganar sa bara ka tunawa wai Jibril a ina tsaya ne bara ka ji Muhammad ya je inda babu nisa haskan babu duhun babu bada da babu abu wallahi sai uban gidana ka ji wanda shimfiɗi yake rawani wallahi shimfiɗi yake ɗaukansa ba mala'ika bare ta dawa ne bare ta dawa ta Jibrilu ka Jibrilu shi ba shugaban mala'ikun Allah ne ka ji ciki wallahi cikin da ya dauki Allah sai kai uban gidana ba wallahi kai ka je ka bada Allah ka je ka zauna Allahu sai da kai ya Rasulullahi Allahu dai da ni a cikin ka ya Rasulullahi cikin ka ya dawo Allahu ka ji uban gidana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam babaruka alawiya sabika rahmatul alamin fakar Muhammadu Rasulullahi ka ji wanda santa baya cika wallahi san Muhammadu baya cika sai da Muhammadu Fatimatu Nabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wata kan dariya ita san kalenda ita ke kyauya ita mi gaiya ka ji mai kyautar da ke yanke talauci wai ya gida ne ladabi wanda nabi fitilan duniya Fatimatu Muhammadu Rasulullahi kin haskaka kin wanka kin talauta kin arzuka wallahi duk wanda yake sai talauta ne kan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko wani waye sai ya arziki cikin arzikin Muhammadu Rasulullahi wai ya gida ne kai barakatu tawa saboda lamar da binta wallahi ladabi ma neman da yake dan ya rabauta wannan sai kokar Muhammadu Rasulullahi barakatu tawa da Rasulullahi dai sallama a gidanta ya dawo a yaki da fusata da ya kwanta minta hannun damanta barakatu tawa ta dauki wukan sai ya bilali ta yanki hannunta barakatu tawa wallahi cikin da kuma cikin ladabi yayi ya zama kwalba ko yana cikin kwalba ne saka lokacin